tabalakum minan nisa'i ku aure abin da muku dadi ya kwanta muku a hankali daga mataye masina ku aure bibiyu nawa bibiyu wata zata ce to kaje kuma zai sa amin kishiya ba ni na fada ba qur'ani ne masina bibiyu ana ramma daga gombe ne zo da wannan aya a ina take cikin qur'ani bibiyu kowa na mai mata da ya kara bibiyu wasu lasa ko uku uku mai biyu ya kara uku waro ba ko hurhudu mai uku shi ma ya kara su kai nawa hudu ya dangana da bakin boda kenan maza Allah ya ce mafi alkhairi a cikin ku shine wanda ya fi ku mata wanda ya fi ku yawan mata shine mafi alkhairi da wannan aka ce annabi ya fi kowa alkhairi cikin wannan al'umma saboda mata nawa ya aura fiye da mu wanda aka halatta mana wasu suka ce a cikin mu ma ake magana ba ma annabi kare yake yabo ba mai mata hudu yafi mai uku yafi mai biyu yafi mai daya yafi goro goro is just a zero behind a decimal point saboda haka ku ta kara mata karka yadda mata ka gida ta zare maka ido bata yadda ba to ni billahi lazi kakka saurare ta je ka mata amarya waye yace ayi kake ji haushin Kabiru Gombe ji haushin Qur'ani shi yace ayi Qur'ani ne yace a karo ku kara in kin ce ba ki so a karo miki Allah saki haifi ƴaƴan mata guda 12 duk samarin anguwarku suna da mata kuma matansu su ma sun ce ba su yadda a kara ba in ga dafa su zaki koya zaki da su what do you mean ke kin samu mijin da zai rufa miki asiri ku je Najeriya ku ga abin da yake faruwa an kashe mazaje sai mata yi ka je sansanin yan gudun hijira ka samu mace sama da mace 600,000 sama da mace 3,000 sama da mace 700,000 mace 900,000 duk an kashe mazajen su ya kike so su kara rayuwar su haka ko saurayin da bai taba aure bane zai aure ta wa zai aure ta ke saboda kina da miji shikenan ke ce muguwa ke kin samu miji ya rufa miki asiri ba ke da wani wata ita ma a sama mata rufa mata asiri ba sai ai magana ke ce to menene bani a cikin gidan Allah ne ya ce a kara akwai lada sai an karo Allah Allah ya sa duk matan ya mai a kara muku aure duk wace ita kadai ce ayyamai Allah ka ba mijinta kudi ya amarya idan ta ji ni kuma ta ce amin ba Allah ka sa a fara da ita mata kawai ku za su yi kishin banza da wofi wani ya ce hudu in Allah yarda hudu duk ku ta yi sai kun dangana da hudu hudu in ka mata kamin ta gama hucewa karuwa ta komai ta tafasa ta kone ba Allah kai biyayya ba ba annabi kai biyayya ba akwai nadama bayan bin Allah da manzo sai ka bai ce to abinda yasa Allah ya ce mata hudu a ka'idar rabon kwana kwana da yake rabawa kwana nawa shi yasa ba dama ka sawo matanka kwana bibbiyu sai inda amince wasu in ba da amince wasu ba sai kwana nawa daddaya domin mace tana lahiya miji na lahiya ba ta bukatan a wuce kwana hudu bata kwanta da mai gida ba matukar mai gida yana gida shi yasa aka ce a sa kwana nawa hudu yace to kenzu sai ke hakuri tunda ke kadai ce yanzu masallaci ya zama mata uku masallaci ya zama mata nawa uku in ya tayi masallaci ya kwana uku ayi ta sallah na hudu ya dawo gida wa dalku da cucudawa wal muwalatu da jerantawa ya dawo gida kun gane karatu sai na Umar abin ya bashi mamaki yace la adari ban ma sani ba cikin lamurin ka guda biyu wanne fi bani sha'awa fahimtar kaga maganar matan nan ko wannan hukunci mai adalci da kai tsakanin su wannan duka maluma sun kara wa juna ilimi ne sun kara wa me
idan kana da mace dole ka iya biya mata bukata gurgurdan irin yanayin halitta sha'awa da Allah ya mata. Idan abun ya gagara to a fahimci juna. An gane karatu? Wannan shine maganar da malamai suka rinjayar.